Turƙa shi tabbas ana wata ga wata. Wato wannan bawan Allah ya fito ya faɗi wato cikakken dalili da ya sa ake ganin cewa ƙasan Isra'ila tana ƙoƙari ta raina wato ƙasashen Larabawa game da irin abin da yake faruwa. Duba da yanayin yadda ita ƙasan Isra'ila wato ta kai ma ƙasan Qatar hari, wanda kuma wannan harin da aka yi ya yi sanadiyyar rasa abubuwa da dama. Wanda muke ɗauke muku da wannan cikakken shirin namu na wannan rana. To mai sauraro ka biyo mu a cikin wannan shiri inda za ka je mu ɗauke da wannan cikakken rahoto namu na yau. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Kamar yadda na yi magana game da yanayin yadda ita ƙasan Isra'ila wato ta kai ma ƙasan Qatar hari. Duba da yanayin cewa suna ganin ita ƙasan Qatar ƙasa ce wacce ita ba ruwanta da irin faɗace-faɗace ɗin nan. Ita abin da ta fi mai da hankali a kai shine yadda za ta yi ta tara kuɗi. Saboda mun san ƙasan Qatar Allah ya mata arziki, Allah ya mata albarka. To amma kawai kwatsam sai muka ji ita ƙasan Isra'ila wato ta faɗa mata. Duba da yanayin cewa tana ganin ta fi ƙarfinta, ita ba za ta iya ɗaukan mataki da ya kamata ba. Ai akwai sauran ƙasashe, me yasa ba ta faɗa musu ta kai musu wannan wato hari ba sai ta ƙasan Qatar ɗin. Wani abin ban haushi ma da abin da zai baka haushi ya baka mamaki shine da ake magana ake cewa za a zauna wato Majalisar Ɗinkin Duniya a yi magana, sai shi shugaban ƙasar Amurka wato yake nuna cewa ai ya san cewa da maganan kai harin. To kun ga ma ashe abin a shirye yake kenan. Already an san cewa za a yi, ba wai ya zo coincidence ba ne, dama an shirya shi wato da niyyan su kai wannan hari kenan. To kamar yadda dai muka sani ita ƙasan Qatar ƙasa ne wanda muka sani Allah ya mata arziki na man fetur da kuma sauran abubuwa. Su fa waɗannan ƙasashen Turawan da kuke gani suke ƙoƙarin tada hankalin nan da yaƙe-yaƙe, ba su da komai ne sai tashin hankali. Arzikin ma da su da irin Afirka suke tutiya da kuma sauran irin ƙasashen Larabawan nan, saboda mun san su ne Allah ya musu arzikin su man fetur, uranium, waye, natural resources dai waɗannan abubuwan. To su dalilin da yasa suke ƙoƙarin yunƙurin tada wannan fitina na farko dai mun san cewa ba sa son musulunci, koyaushe su they are against Muslims. To dole sukan kira Muslims wato da suna akan cewa wai we are terrorism, wanda kuma kowa ya san cewa hakan ƙarya ne. Babu inda za a ga musulmi a ce mishi ɗan ta'adda ne. Inda ka ga musulmi mutum ne mai neman zaman lafiya. Sai dai kuma wasu gurɓatattu a ciki wanda su Turawan ne ke ɗaukar nauyinsu su ringa ƙoƙari suna tada ƙayan baya. Wato kamar irin su wannan Boko Haram da 'yan kidnappers, 'yan bindiga, bandits ɗin nan, wato duk su suke sponsoring sai a ringa kallon musulmai kaman su 'yan ta'adda ne. Wanda kuma kowa ya san cewa babu yadda za a yi a ce musulunci a kira ta da ta'addanci, ba zai taɓa yiwuwa ba. To dalilin da yasa suke haɗa waɗannan fitattun kala-kala shine a lokacin da ku kuke yaƙi sun bar ku sun haɗa ku yaƙi ko kuma suna ƙoƙari su yaƙe ku, wata ƙasa za ta iya cewa za ta shiga ta kawo rescue. To su kuma sai su dama sai su ringa maka sace-sace ta underground, wanda kafin ka farga sun riga sun maka kace-kace da ƙasa.